Assalamu alaikum ɗaliba ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa malamin gida. A wannan yar gajeruwan bidiyon zamu koyar da yadda zaka iya sayayya ne a shagonmu. Wato mun bude shagonmu ne ta yanar gizo domin mu tallafa wa ɗalibi ko ɗaliba da suke so su fara shiga harkan kasuwancin na'ura kafin hannunsu ta ƙware wajen aiki da Corel Draw. Saboda haka muna da ababai da za su taimaka ma ɗalibi, ga sauran ma kyauta ne, sauran kuma da ɗan kuɗi ƙalilan za ka iya saya sai ka sauke ka fara aiki gadan-gadan. Idan ka zo ka shafin namu sai ka zo ka sashin a shagonmu. To idan ka zo shagonmu za ka ga akwai shafin da za ta nuno maka. To a nan in ka lura za ka tarar da cewa muna da abubuwan da muke sayarwa. Akwai su katunan aure da su jota da dai sauransu wanda za su to nan gaba, amma makasudin wannan shine nuna maka yadda za ka yi. Abin da za ka yi na farko shine za ka je ka nan sai ka yi rajista, domin duk lokacin da kake so ka fara wani sayayya za ka iya farawa. To kamar yadda muke gani nan, idan dama ka riga ka yi za ka rubuta sunanka ne sai ka ce kuma gashi ka kammala. To amma nan muna so mu yi sabuwar rajista ne. To abin da za mu yi shi ne za mu zo mu sai mu rubuta email address. So bari in sa Hezaco Digital World @gmail.com, ita ce wato email address ina. Bari rufe wannan. To anan sai in saka kalmar shiga da nake so, wanda a duk lokacin da na zo ni kawai shine zan yi amfani da. Saboda haka bari in saka wato tana nuna min cewa wato kalmar shigan ta yi weak. To bari in saka wata. To idan kaga ta nuna maka wato koriya, wato abin yayi kenan. Saboda haka abin da zamu yi na biye shine zamu gangaro ƙasa sai mu ce register. To idan mun yi register za mu iya samun sako. Yanzu kaga a nan ya nuna mana cewar to mun kammala kenan, an buɗe mana shafi. Saboda haka duk lokacin da ka yi sayayya to a nan ne za ka zo ka tarar da kome da komen naka a nan. To tunda mun samu haka, yanzu bari mu je mu shago domin mu yi sayayya. Misali idan na zo ni nan shagonmu sai in gangaro ƙasa sai in ce ina son in sayi wannan jota ɗin. To akwai na kyauta. Idan ma kyauta kake so a katin kyauta, in ka zo nan sai ka ce add to cart. To idan ka ce add to cart, a nan zai nuna maka a dubi wato kwandon cafe nan, sai ka ce to daga nan za ta kai ka shafin inda za ka gani. To kaga a nan ya nuna cewa ga abin da ka zaɓa kuma kake so ka saya. To cikin sauri ba tare da ɓata lokaci ba, tun da dama ba bayanin kuɗi, a nan kaga nan 0, kaga nan 0, sai ka zo ƙasa sai ka ce check out. To idan ka danna check out, to a nan dama da farko za ka saka billing address ɗinka, wato a san da sunanka. Nan kuma kaga idan ka lura a email address da muka saka da muka yi register ita ne a nan. Saboda haka akwai abubuwan da ba lalle ba ne sai an saka ba. To a nan sai mu ce Hezaco, nan bari in ce Sam, ina Najeriya kuma ina jihar Gombe. Bari in sa ina Akko. To bari in saka nan, bari in sa Tumfure, sunan anguwa. To shikenan, idan na kammala sai in ce place order. To a nan take za ka ga an ce maka shafin mun gode, wato thank you for your order. To nan take ba tare da ɓata lokaci ba, idan kawai ka danna ka ce katin aure, to shikenan za ta fara downloading a na'urarka, sai ka yi amfani da ita katin auren ko sau nawa kake so. Tunda a Corel Draw ne, idan kana da Corel Draw kawai sai ka buɗe da ita, wato kuma akwai zip. Mun saka kayan aiki wato zip, zaka iya unzipping sai ka kunna.
To idan kuwa za ka yi sayayya ne, misali kana so ka sayi wani abin da dama za a karbi kuɗi a hannunka, sai ka je ka shagonmu. To idan muka zo shagonmu sai mu sake zuwa nan, za mu sayi abin naira 250, sai mu ce 250. Sai mu zo mu nan inda aka ce view card, domin idan muka gangaro ƙasa za mu tarar da komai ya daidaita, sai a ce view card, wato mu duba abin da muka ɗora a kan kwatin cefe ne. To idan muka lura za mu tarar da cewa nan naira 250 ne, sai ka ce check out. To idan ka je check out, dama mun riga mun sa sunanmu dama kamar da muke iya gani komai a nan. To abin da zai faru shine nan wajen zaka iya saving account ɗinka, saboda nan gaban ka zo ba sai ka yi cike-cike ba. Kuma so nake ɗalibi ya san da cewa Paystack a shahararriyar kamfani ne ta wato karɓan kuɗi wanda suke da rijejeniya da bankunan Najeriya, South Africa har da kuma Ghana. Saboda haka idan kana da wani kokwanto zaka iya yin tambaya a kai. To saboda haka sai mu ce place order. To idan muka zo za ta kama wannan shafin yadda take ƙoƙarin bullowa, to za ta fitar mana da ra'ayoyi kala-kala irin shin ta yaya kake so ka biya wannan abin da ka saya ɗin. To gashi anan mun ga naira 250, kuma kana ga tambarin wato ita kamfanin tamu. To akwai sayayya, za ka iya saya ta kati, za ka iya saya ta banki, za ka iya saya ta USSD, wato idan kana amfani da misali a ce Guarantee Trust Bank da kuma UBA. To idan misali idan na ce ni ina so in yi amfani da ita 737, to idan na danna za ta fitar min da wannan namban. To idan na zo ni na yi star 737, bari in yi ta yanzu, waya ta di tana hannuna. To amma in na yi wannan lambar ita kaɗai ne take za a yi maka, wato an san da ciwon kai ne za ka yi. Saboda haka bari in danna star 737 737 sai 33 sai star 4 sai star 8 2 4 1 0 sai na ce hash. To idan na danna kira za ta wuce wajen ita kamfanin Paystack. To anan a jikin wayata dai sun ce in saka pin, dama idan kana 737 bari in saka. To sai na ce send. To a halin yanzu na danna kuma an ce successful pay. To kaga shikenan, idan kai a wayan dama za ta haɗa dangantaka da ita na'urar taka. Amma idan kuma a wayan ne ma, idan ka danna kawai kai tsaye za ta ƙoƙarin ta ga cewar ka biya. To kaga daga nan idan na zo ni dashboard ɗina zan ga wato jotan sarauta. To kuma yana samun alert cewa na riga na yi wannan sayayyan. To daga nan idan na je ni jotan sarauta, shikenan tana saukewa. Shikenan na iya zuwa shafin da na yi download. To idan ba ku manta ba za ku tar da cewa na sai katin aure ɗazu, sai yanzu ne nan sai in right clicking, sai na ce open, zan iya double clicking. To zan ga jotan sarauta, bari in rufe nan, sai na yi double clicking. To ita Corel Draw za ta buɗe min wannan aikin domin in caccanza abin da zan iya canza. Bari in sauke wannan domin a nan za ta tambaye ni cewar font ɗin nan da nake so yin amfani da su babu ita a wannan na'urar. To muna da alƙalamin na'ura da muka saka. To bari na ce OK, bari in ɗauko wannan domin ka ga abin da nake yi. Zan ce OK. To yanzu na ba dama wai ta Corel Draw domin ta buɗe aikin kamar yadda muke iya gani a yanzu. Bari in kata zuwa fuskar recorder. To kaga anan sai dai na canja suna, na canza congratulations da sunansu, sannan kuma ga cikin jotan an gama, sai dai ka yi canje-canjenka sai ka hau wato printing ɗinka a cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba.
To kada mu manta cewa akwai abubuwan da za a bayar idan ka yanda na saye wannan yanzu, duk da shike tana cikin na'urata, amma an bani dama an sauke ta sau 5 kuma nan da kwana 5 ko 6. Idan har ka wuce wannan lokacin baka sauke ba, to ya nuna cewa za ka sake sayan wata, amma idan har ka sauke a na'urarka za ka iya aiki da ita ko da sau miliyan ne. To saboda haka a duk lokacin da muka sake dawa shagonmu, sai muka zo shafi na, shikenan za ka ga wannan idan ka ce download, to za ka tarar da duk abin da ka saya. To ina fatan ɗaliba ko kuma ce ɗalibai kun gane yadda ake sayayya, sannan kuma muna da hanyoyi da yawa. Misali idan har baka da ita GTB kuma kana so ka yi sayayya, to za ka iya yi sayayya ta hanyar kati. Bari in sake gangarowa nan, misali in ce ga wannan katin aure take da kyau. Wato mun sarrafa su ne yanda za ka iya ma kallon ka ga abin da kake so ka saya, shin yaya take, kamar yadda muke iya gani a nan. Za ka iya zuwa nan ka je nan, duka wayannan wato katuna kala-kala launukan 5 mun saka su. Saboda haka nan 500 ne, so na iya zuwa na ce add to cart. Idan na zo ni nan sai in ce view card. To daga nan za ta nuna min cewar fa ga na sai sambo card kuma naira 500 ne. To idan na zo ni nan, to dama idan kai rajista, dama yanda muka sa sunanmu wayannan abubuwan su da ake sawa, saboda shine zai fito a receipt din cewa ka riga ka yi sayayyanka. To sai na zo ni nan sai na ce place order. To kamar da muka yi na farko haka za ta fito a nan. To tun da dama mun yi da wato USSD, to za ka iya zuwa ma akwai pay by bank. To idan ka zo pay by bank sai ka zaɓi bankin taka. To idan har ka zaɓi wa'annan ɗaya daga cikin bankin, to za su turo maka wasu tambayoyi su san cewa shin kai ne, ko ba wai a ce yaushe ne ranar aihuwarka, ko kuma wasu dai tambayoyi da a lokacin da kake buɗe account ɗin an riga an bayyana ta. To idan ka yi shi kenan. To sai dai matsalan shine idan kana using guarantee trust bank za su ce maka sai kana da wata token, amma mafi sauki za ka iya zuwa ka yi da katin naka. To katin nan bata da zaɓi kowace irin abin da za ta iya yi, ko kana amfani da visa card ko kuma mastercard. Saboda haka bari in saka, yanzu ne nan in rubuta. Kada mu manta cewa dalilin da yasa za ku ga wasu lambobin a dashe, yana da kyau kana ɓoye wayannan lambobi, saboda an sha a cuci mutane. Wato sai an zo bakin ATM sai ka ga wani a taimaka mar bai iya cire kuɗi ba, to wani sai kofe wayannan lambobin. To za ka tarar da dama a katinka akwai wannan lambobin kamar da kake iya gani a nan. To akwai kuma expiring card na card ɗinka, wato yaushe za ta daina aiki, wato da kwanan watan da shekaran. Sannan idan ka juya baya akwai wasu lambobi guda 3, to su ne ake kiransu CVV. To sai ka saka, idan ka saka, to yanzu sai mu ce pay. Idan muka je muka danna pay, to za su turo mana, wato ita bankin taka za ta turo maka wayansu text su san da cewa shin kai ne kai sayayyan ko kuma yaya. To za su turo maka a lambar a text din ita lambar da kake karban alert. To yanzu kamar yanzu haka ta shigo, bari in rubuta, zan rubuta dan na samu text, kuma za su iya tura maka zuwa email address ɗinka. To sai mu ce, to abinda na suka turo kenan, sai in ce authorize, wato na amince zan yi wannan sayayyan. To kaga shikenan mun sayi wannan aikin a naira 500. Saboda haka sai dai kawai ka sauke katin naka a na'ura sai ka fara aiki da shi. To ina fatan wannan darasin kowa ya gane, don kuma bai da wahala, kuma yana cikin sauƙi, wanda ba sai ko yaushe ka tashi
kake so ka sayi katinka su receipt da sauransu duk muna nan da su.